ayyukan shara tamkar ban ajiye mata ba. Mai gidan ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba. Ƙarya ne duk lalaci ne ga wanki na ma bakin ba. Dubi zanin madiya buɗe kamar ba na sai mata shi ba. Wai kam yawa ya taɓa ka za ka katse sirri a gabana. Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmi na. Saboda mugunta bari yawancin har igiyar guga kika kyale sai da ta take wuyan rabona. Dan Allah mai gida gyare ne akwai wani lissafi a gabana. Lissafin nan naki na banza tarayyar yayi da ashana. Rannan ma da ina yin bacci na ji kina zagin bakina. Ai kai dan yin ba bakin ba ban ga mene zan zaga ba. Daga zuwa ka surutu duka watse min kajina. Ai dama haushin ki nake ji kin taba kushe karin hulana. Ki bana abinci na ni in ci bana son surutun banza. Yau in ga mai kwatar ki abuna inda kin girka min banza. Amma buhun nukan ainau ne ba a cikin ƙwarya kika kai ba. Da Allah kallin yallan ba kamar an wanke zanin mai goyo. Fatan nan wata ran sai in ji kamar in kai ta saka in sauyi. Karin aure ya kama ni sai na yi da wannan zaki. In ka ga dama ka yi shi yanzu ai ba za na hana ka kai ba. Kika samu kudaden nan ne in je ba sata kika je ba. Baban wani aiko man so in yi sana'a wanne ma ba. Dama kai na niyyar baiwa amma yanzu ba zan wannan ba. Yanzu a ce dai mamar kaltuma kin guje aikin samun lada. Ai cewa kai za ka yi aure ko da na so ko ban so ba. Dan Allah ka ji mun wani zance ko mata ba ku san wasa ba. Wacce nake so din in nema na ma lura tana da kusan bikin da ko ba zancen ai aure da ma ban mata alƙawari. Dama ni can na sani ma in aure miji mai ya kushe abinci. A'a matsalar daga baki na ne ashe ban lashi miyar sosai ba. Tun sawun farko da na kai shi na ce ba yau kauran magi ba. Ba zama na so in sayo miki lalle canji na din ne bai kai ba. Kamar lallen ka kawai ba na so ban tilasta ma ka saya ba. A in je in boye kudi na sannan in tafi da surfe na. A'a ban nan surfa dan likitoci na faɗakarwa ba san wahalar mai juna. Yi mu kujera ki yi zaman ki kar da ke girgiza shaƙe na. Ai wannan aikin mata ne ne ban je ka taya ni wayo ba. Annabi ma ya taimaki na shi koyi zan yi da shi ba ke ba. Dan ni aikin samun lada ban ɗauke shi abun wasa ba.